Sarauniya TV, tashar al'umma. Ina ƙauna a ce silar arziki, garan ita ce ta sami jiri abadan ba za na karɓe ta ba. Mai Nasara on the beat. Asalin ƙauna na shi da ke na bayar da, inda duk baki to zai fi kyau a bar da zaman mai jinya. Gaskiyar zance mutum ɗaya ake yi wa kyautar ruhi, in ka mini uzuri cikin zuciya ta babu batun masoyi. Farko sallama ce nake yi gare ki a bar suna, da kin jiki mini iso karkice min na daina batun kauna. Ni da ke kawai nake karki sani na rasa a zancina. So ki min lamuni da ke ɗai kawai nake so ni na ita hayya. So a garin ba ƙauna ka daina batunsa a magurina, ni a tun farkon sani na silarsa ya kai da yawan murana. Ba abin da nake gano za ya sani na yarda ya sauka raina, za ya fi maka kyau ka bar bayyanar da kalmomin soyayya. Ji duk zancen ki guna amma raina bai duba ba, da aka mata ki san da cewa masoyin gaske ake watar ba. In kwakin ce min na bari binki zan tafi ba don san rai ba, sai ki mini furci na je ko kwarai kin yarda da ni mai soyayya. A raina ba abin da nake gano zai fi banda na ce ka iso gurina. Har ka zo min da yaudara wacce za ta saka ni da bar ganina. Na yi alkawarin kulawa da kai biraye cikin soyayya. Sarauniya TV, tashar al'umma.